baje kuka bayi akan ka baka ke kan kuka ba ni ba zan kuka ba ta tashi mu shiga tashi mu dake mutuwa kenan to tashi ki shiga ki fara kuka ki daga kazan Allah kiyaye mu je makabura mu je mu bisa mu je bayan nan bisa da kaka da kaka da a zo a ce a tunawa bayan nan shi kabarin family ne ga kakan shi ga kazan shi a tsaye da tashin mu ne bai ku ga san ba ki ku ga an san ka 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 ku ka ke ka ku ka ana ka ni a san ji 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 do muguwa eh aka ga ina ka ni ni ku ka ka ga ai wallahi da ga ka ga ne zai yi ki ne dan bara ya ka ni da kai da hakura ki sauran su fita ba hakura keke ba kike zaki cika zan fita wallahi kaga da ya ni mugu ni wallahi da safe da yafi fifi eh ya nyaka wala shan jara wuce ba zan ke zan kasu da safe ma ashe da na ci cikin te kasu kinga eh ashe baban zabe da hakura ki suka fita ba tunda kina cin kasu tunda kaje mutane kike cin nan kinga ba le fiki ba an sala sala bar wasa wallahi bai kuka shiga shiga bai yi kuka fish olma da buje wata a ce ga akwai olman ma ba shi mai wallan mu kai action yayi kyau a ba mu yi kina kuka yana kuka sai a doki a ce family kenan sai ni ban na bayan ku da camera na sai na Aka da ba ka ce ka sai ba an gal tana yi kaman mutuwan kazan ya mata dadi ne ya mi jaru me wallahi da nan ka sani ya mutu na bai ya mi ciwo ba cikin gasa da ko sauran ko ya fadi ba ko ala bai fadi Allah ya mi ina ya ya safin ga zai mutu wallahi ke na ci da bai ce kore su ba korokatin shin abe oi